Barka da kasancewa da ISD Global Media. Kar ku manta domin samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu. Ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawa. Shin ko kun san tsohuwar jaruman nan wadda ake wa lakabi da Maryam Malika ta dawo masana'antar Kannywood? Abin tambayar a nan shine koya take kasancewa? Jaruman masana'antar Kannywood mata da sun yi aure bayan sun fito sai su koma masana'antar. Duk da kasancewa wasu daga cikin jaruman sun yi auren amma sun zauna. Shin jaruman masana'antar Kannywood mata wasu ba sa iya jure zaman aure ne ko kuma kaka? Fitattun jarumai wanda suka yi aure suka fito kamar irin su Hadiza Kabara, Farida Jalal da dai sauransu. Shin kuna gani za su dawo da tashansu ne kamar da? Kasancewar masana'antar Kannywood ta canja zani sakamakon daina cin kasuwancin fim a kasuwa. Duk da kasancewa a yanzu fim ake mai dogon zango, ba a damu da a sa wani fitacce ba. Kar ku manta kuna tare da ISD Global Media domin samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu. Ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawa. ISD Global Media don nishaɗinku.